I go so good, me eye. Sabuwar, Mr. TK, Allen Big Rock, Mr. Eshayane, Malians na arewa. DJ Hayaki on the mix. Arewa, arewa muna bukatar cigaba, da cigaba mu matasa ne, ilimin country ba so muna cigaba. Arewa, arewa muna bukatar cigaba, da cigaba mu matasa ne, ilimin country ba so muna cigaba. No wonder. Duniya na zaki da mu zo ne mu yi magana kan kasar mu. Magabatan mu sun gina ta kan su wuce, amma gashi ya yau an maishe ta kamar tarkace. Yau na faso ya face zafin da na dauka amma da ke ya huce, don babu gishi a rika ba wuce. Baki ciki da hasada sun ka kasance, ana ci akwai kudi a arewa amma ku da ƴaƴan kuke kwashewa. An gashe ka Abubakar Tafawa Falewa, don ku ne kuka kora muna turawa. Yau talaka shi ne abin renawa, 'yan siyasa kuna ji kuyi tunawa, lokacin zafi a kawali kuke sarawa, amma da kun ci bukatun mu ku sharewa. Gida da kasuwa ba mu da zaman lafiya, kisan mutane fiyata kiji na baske ta tafiya, gurin su kawai su ga talaka cikin tawaya. Muna roƙonka Allah ka ba arewa lafiya. Arewa, arewa muna bukatar cigaba, da cigaba mu matasa ne, ilimin country ba so muna cigaba. Arewa, arewa muna bukatar cigaba, da cigaba mu matasa ne, ilimin country ba so muna cigaba. No wonder. Ki dube mu gwamnatin ƙasa ta Nigeria, ga corona sannan kuma babu zaman lafiya, sai sofa muke da hunga dare da safiya. Assist to us gwamnatin ƙasa ta Nigeria, ga corona ta yawa tana ta yin gini, sabili na corona karatunmu ya yi rauni a duniya gaba ɗaya mun shiga tunani. In our nation no corona medicine, in our nation no corona medicine, no corona medicine. Arewa, arewa muna bukatar cigaba, da cigaba mu matasa ne, ilimin country ba so muna cigaba. Arewa, arewa muna bukatar cigaba, da cigaba mu matasa ne, ilimin country ba so muna cigaba. Yeah, yau na buɗe shafin bakina ne fa zan yi magana, abinda nike ji da gani fa ya hana kwana. In na lura da kudu musamman a arewa, wai abinda ke faruwa sai yaushe ne zai karewa. Kuna ji kuna gani ana ta kashe 'yan arewa, makarantunmu da ɗalibanmu ake ta kashewa. Mu ne 'yan arewa fa muna ji muna gani, a yankinmu mutane kaɗai ake kashewa. Abin fa ya fara kai mu makura, lokaci yayi da za mu fara fallasawa. Ga talauci sannan ga masu sata mutane, ba su bar mai tafiya ba kai har ma na zaune. Ya kamata ku gyara fa domin mu ma 'yan adam ne, yunwa na kashe mu kuna a gidajen ku zaune. Yau ka ji tashin ban gobe kuma ka ji na kiya. Najeriya fa ta koma kamar a gidan jiya, an rufe hanyoyin duka an hana mu tafiya. Allah ya ji kanku shugabanni na gari, rashin ku ya sanya 'yan arewa a cikin garari. Please our leaders put your hands on me, because our life is not business. All we need peace in our country. Don't you say you want to rally us in our country? And I tell you corruption rayukan mu attention, babu cigaba fa babu cigaba arewa. In aka cigaba a hakan ya zamu cigaba. Arewa, arewa muna bukatar cigaba, da cigaba mu matasa ne, ilimin country ba so muna cigaba. Arewa, arewa muna bukatar cigaba, da cigaba mu matasa ne, ilimin country ba so muna cigaba.